No, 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 no. Wannan motar ni ban yadda ta kai take yawo ba. Kawai an taɓa yin wata mai remote ne, kawai za ka to a kusa bige ni yanzu na mutu fa. Sauran wata huɗu a bikina, za ku sa ni ya sa aikin maza da wafi. Wannan mota duk baturen da ya kawo ta yana je na nemo. Na gane lambun motar. Na gane lambun motar nan. Wallahi duk baturen da yake motar nan sai na kama shi. Tun an kashe na aikin maza da wafi. Kwana a yi zuwa nan da shekaru gudun kuma mutan na zuwa na magana wani iskan gari ne kai ka zo za ka mana duka a goge muka ce gaya mana cewa wani Allah ya rasa shi kai kana ce daraja kaga nuna ta nime aka da aka a shi kodin ake yi da aka yi ka sha wahala wallahi kai kansu ne kansu ne a darata ne shudin ake mana yan kwamadi ne ba soja bane ba soja kishin soja ne har ba ta gidan su kaga in kai nan gurin kai